Allah wallahi ai farin ciki yau ba zai kare ba gaya miki mata gagara uwar gidi wallahi na manta na sha'aba ga baki ɗaya tunani ya dame ni wallahi tallahi nazararka ko da ke iri kala daga wannan ya faɗo sai wannan ya canko daga na tafki wannan hindi wannan ya faɗo naga kina ta gyara sannu uwar gida aiki nake yi Allah gaji la ilaha illa karazuna ne ai kadan fita da gudu ai wallahi amarya na nake yau din nan kamar an kai ni umara a haba saboda Allah tabdi jan ai amarya bari in gaya miki babban farin ciki na da wannan bawan Allah da na jiyo labaransa a cikin gari kin ga shine nan ya buɗe rumfannan ta daushe mai shayi shi in fito da makarantar islamiyya can fa fatawura ma shi in fito da ita yanzu yara fa he larabci suke ta yi uwar gida wannan mutumin bawan Allah ne kuma malami ne shakiki ni da naji an ce min waka kai bar in ka doshi kofar gidan sai dai ka je na kanshin alwala ka zo sai zuba kake kana ta so ka tsaya ka ji ni ma me zan ce maka amarya ina sauraron ki ka ga wayannan kayan da wannan me yake da suna Abu Ibrahim din ya siyo min ba kalli ai nan jiran ka nake ka fito mu tafi wurin wannan taron da jama'a suke faman abubuwa yanzu haka subhan Jojo abu ne gina da babban labari ai. Kana wani magana shayi ga inda arziki yake a can. Yanzu taron ake? Amarya. Kai nake jira ka shiga ka tira wannan kayan naka tun na haihuwa. Amarya ni a haka zan je. Ai haka suka fi sani na. Ai da an ganni an ga alatuwa zo mu tafi. Zo mu tafi amarya. Mu tafi. Kai gina ne kin riga gidan taron da ke yi. La ilaha illallah. Ai da kadan sai ina zai sai can. To amma dai ai ka tsaya in rufe gidan ko? Ai ba a jira wajen taron nan na wannan. To mu je. Wallahi tallahi. Ai wajen taron nan wai da jira. Kai. Me gida tsaya ni mana wayyo Allah na. Kai wayyo Allah ka. Ai da kana sai gurin taron nan. Ai wannan rabul gagarumin taro. Assalamu alaikum. Dan Umari. Assalamu alaikum. Sannuku. Kai yanzu ana ta wannan ɗan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ku yi haƙuri ga malami mai kishin Abdulkadir Adamu Isa yana nan yana gagarumin wani taro. Ni ma ni da iyali na san abu. Ai ni da iyali na san abu. Me kamata ku zauna kuna wannan al'amarin ba. Wannan ya ware wallahi. Ai da mu. To shikenan ku dakkara mu tafi mu. Abdulkadir Adamu Isa sanata kai zami Bauchi Arewa zo ka karba ba za mu kibin bayan ka ba. Abdulkadir Adamu Isa sanata kai zami Bauchi Arewa zo ka karba ba za mu kibin bayan ka ba. Abdulkadir Adamu Isa sanata kai zami Bauchi Arewa zo ka karba ba za mu kibin bayan ka ba. Fari na sanya Ubangiji rabu kai yo ma zamani mahalicin ko ina rabba na sarki ka sanar da ni duk wata cuta rabbu in ban da kaiwa zai mata magani yarda ka bai jama'a ta Bauchi na tuwali dan bai ke mu ba. Abdulkadir Adamu Isa sanata kai zami Bauchi Arewa zo ka karba ba za mu kibin bayan ka ba. Aminu ba zan sauri a wakar a ce ban ambaci da ba duk wani mai fatawa a gun rabba na shi za ya saka gaba wanda ya so Al-Mustafa dan Amina ba zai tozarta ba har abada ba zai yi aikin da duk jama'a ba su so shi ba. Abdulkadir Adamu Isa sanata kai zami Bauchi Arewa zo ka karba ba za mu kibin bayan ka ba. Idan maganar dan takara ce a bar wa mutum mai hankali wanda ya san haƙƙin mutane da zai musu aiki adali wanda ba zai sace kudin al'umma ba ya je gantale shi ya fi cancanta a sanatan mu Bauchi na mu ga ci gaba. Abdulkadir Adamu Isa sanata kai zami Bauchi Arewa zo ka karba ba za mu kibin bayan ka ba. Wannan wakar wadda zanai a yau sunan ta yaban gwani wanda ya zo dan taimakon masu cuta yayi wasu magani ko kun san shi kaka ba Bauchi na tuwali ba shi gunaguni shi ya fi cancanta a sanata Bauchi na mu ga ci